Tambaya ta uku, me sunan mijin na Zainab, ‘yar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam? Amsoshin wannan tambaya nake nema, idan har ka sani ka rubuta min kawai sunayensa, wance ce wane ne a comment section. Amsoshin nan kwaya uku kawai ka rubuta sunayensu tambayar da aka yi. Idan ka ci, idan Allah ya sa ka faɗa daidai, to kana da kyautar kati, insha Allah. Allah ya samu dace, Allah wa mu da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kama da kyakkyawan kai. Na gode. Na gana ta gumi yake da hankali Kamal. Ba dole ne da gumi ba, an turo mu duniya ibada mun bayyana comedy. Wace dariya da ba ku wake. Mai gida da Allah yana tambaya. Sana sani. Da Allah me sunan wannan unguwar? Sunan wannan unguwar Niamey 2000. Okay, Niamey 2000. Amma da Allah me yasa gwamnatin ku ba ta kwashe wannan yashin? Ana shan wahala wajen tafiya. To ai kai ma ba laifi bane idan ka turo gwamnatin ku ta Najeriya ta zo ta kwashe wannan kasan. Mutumina akwai kai Allah ga dalla ba gari da Allah. Dan hegiya an ya san gari na zo siya barin gidan aljanan la ainai mai idanu kyawawa sahibul husni da kyankane akai kyawa hai so annabi Yusuf da bazar ka suke takarawa yaban